Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar tasha namu mai suna Mahmud Tech TV. A yau insha Allah za mu muku bidiyo ne akan yadda zaka sa hoton background a cikin WhatsApp naka. Ku biyo mu ku sha kallo. Amma kafin nan muna roƙon ku tare da baku hakuri cikin karramawa. Na tsawon jiran har kwana biyu ba mu kawo muku bidiyo ba, amma a yau insha Allah za mu sa muku bidiyon da zai burge ku. Har ila yau ba za mu daina roƙon duk wanda bai danna mana subscribe ba da taimaka danna mana subscribe. Bayan ya danna subscribe zai ga wata ƙararrawa ta fito sai danna kanta, sannan idan bidiyon ta burge shi sai danna mata alamar like. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Yau da farko za ka nemo WhatsApp naka, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga zai buɗe ma fuska kamar haka. To fa ku kula da kyau a nan wajen, bari mu nuna muku cikin group ɗin da ku kalla. Yawwa kun ga bayan shi babu komai, fari ne ba? To insha Allah za muku bidiyo ne yau akan yadda zaka sa background, aka sa photo a cikin bayan chatting naku. Da farko zaka fita sai ka duba a can sama akwai wasu 'yan madannai uku. Idan ka danna zai bude ma haka, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings zai sake bude ma fuska kamar haka, sai ka danna kan chat. Bayan ka danna chat sai bude ma haka, haka sake duba a can sama za kalla theme da wallpaper, sai ka danna kan wallpaper, sai ka zo kasa ka kalla inda aka rubuta gallery. To kan gallery za ka danna, sai ka zaɓo hoton da ya maka. Mu bari mu nema. To ga wannan da mun saka a nan saboda za mu gwada muku. Bayan ka saka sai ka duba can ƙasa za ka kalla inda aka rubuta set da cancel. To bayan ka gama seta hotonka sai ka zo ka danna set. Shikenan ka danna set, shikenan hotonka ya ɗauro a kan chatting naka. Bari mu shiga kalla. Yawwa, to ga nan foton mu dai wanda muka nemo muka ɗaura a cikin bayan background namu. Kun gan shi nan anan. Yawwa, anan ma ga shi nan dai kun gan shi. Sannan idan ka ga dama za ka iya sa foton duk wanda kake so a chatting naku. Muna fata Allah sa wannan bidiyon namu ya burge ku. Jama'a da duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci, sai kuma an jima muke sa ran kawo muku wani sabon bidiyo. Ku ci gaba da suburbuɗa mana subscribe, yayin da mu kuma za mu ci gaba da sheko da suburbuɗo da masgo da sambaɗo muku ingantattun bidiyo kamar yadda muka saba. Ni ne naku wato Mahmud Umar nake cewa da ku mu huta lafiya. Wai yau kar ku manta da Allah subscribe. Na ga har ka fara mantawa ba.